taku ce. Kai, yau kasuwar goban nan ba ciniki. A ce tun safe nake zaune a nan yunwa nake ji amma ba wanda ya zo sai goban nan. A bayan ka ce an samu hannu. Ce ba kasuwa ciniki yau ba ciniki. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kawo mana dauki don girman annabi. Allah kawo mana dauki. Ga kasa ba kuɗi. Yanzu wannan goban yanzu wannan goban kakana ne ya gaje ta. Kakana ya gaje ta. Da kakana ya gaji wannan goban ya mutu ya bawa babana. Yau gashi neman Allah ya yi babana rasuwa ne gaje ta. Yanzu a wannan goban nake ci nake sha da ita to yau gashi ba ciniki. Wallahi yanzu yadda nake cikin yanayin nan ina cikin yanayi na ga wanda zai zo ya ci mun goban nan ya ta karfi na ya kare ba zan tausa mai ba dama ko wani polis da muka saba mana mutunci da yara da Allah in ya zo yi zan je na kirawo in na kirawo na san ba zai raga ba anan zan tafi mutum yadda nake Hai, Allah Ubangiji ya kawo mana yadda zamu. Najeriya ta ci wuta gaba ɗaya? Ɗan cin hancin nan ma da muke samu an hana mu. Wallahi tallahi a yanzu yadda nake fatara kuɗin nan. Allah ya kawo mai laifi. Ai wallahi sai na mai da saniyar tatsa. Wallahi ko babanmu ne. Wallahi tallahi zan kulla masa sharrin da. bai ba zan ci bai ba kai wai wannan fa kai zaki malam kai ta nuna ka wata kai wai wannan fa ta nuna kai na amma baka san me gwaiban nan ba waye mai gwaiban nan to shikenan idan ganka ba karkan lafiya ba wannan mai gwaiban ya fi ka masifa ya fi ka bala'i amma ni gaskiya nake gaya maka ai ni gani ne gwaiba ta je ka ci gwaiba je ka kai gwaiban nan fa dadi kai waye nan waye yake ci mun goba waye ba magana nake ma ba ina ma magana kana ji kai waye ne ba ka ji magana ne baka san ko waye bane kai ni kake jawa haka malam gwaiba na gani ta yi mun ne kawai wallahi tallahi ba zan kyale ka ba ina ma maka yi wallahi ba zan kyale ka ba wallahi tallahi me kake cewa da abin da nake ni kake gawa haka wallahi tallahi ba zan kyale ka ba wallahi Allah ba zan kyale ka ba dama ko wani me na ci gwaiban nan ai abin da za a yi ni kake gawa yawa yalla bai yaran nan ka san dai goban ne yalla bai ko baka sani ba ma goban nan gadanta ne wajen kakana ya gada ya bawa babana ni ko babana ya mutu ban mun amma ran nan na zo na kama yana ci mun goba wayan da amma magana har ga mun magana yake dan kai dan Allah an san mu haƙi na kan wajen yaran na taimaka Allah bai ni na goba ne na ga Yau ga bikin ci babu zani. Yau ni naga ci naga cinyewa. Ni mai nema a duhu na samu a sarari she kuma gashi ɗana ne maka wannan sa. ɗanka Ɗana ne amma a yanda na ɗau alkawari ga ƙasata duk wanda ya ba daidai ba akan aiki na wallahi ko babanmu ne sai na hukunta sa. yalla bai goban nan Wallahi ko babanmu goban ne. yalla bai tun safa nake a gurin nan ko kwandala bani ba yunwa nake ji tun ɗazu nake hamma amma ya zo yana ci mun goba na masa magana yana ga magana To shikenan a wato haƙi na yalla bai ka yi haƙurin Allah da za mu yi sulhu kuma shi wannan dole sai na hukunta sai ne mai tara. yalla bai saboda kai ne fa na saka Sai ne ma mai tara. Na gode. Ni ba za mu koma wajen zama na. Nagode. Yawa yalla bai. Ka ga dai banda albarkacin ya ga kai ɗana ne wallahi ba zai haƙura ba. Ni kuma a yanda na ɗau alƙawari duk mutumin da ya kasance na kama shi da laifi hannu dumu wallahi tallahi sai na hukunta shi. Amma duk da kai ɗana ne wallahi ban barin ka dole sai ka kawo wani abu. shikenan ofisa baba 2000 za ka ba mu. to ni dai gaskiya ga abin da yake guri na Nawa gaba ne? da bibi ce To shikenan ba za a rasa yadda za a yi ba. to shikenan Da Allah a kiyaye. to A kiyaye. to shikenan Kiyaye. Ofisa in charge. Malam ta zo. Har yanzu kuna yanzu gwaiba ke. Yawa a to ofisa ita ce cina ta shana to ya magana wannan yaron da na kama mara kunyan nan da ya ci mun goba. Allah sarki yaron nan wallahi na lura tseren masallaci ne bai da komai wallahi tallahi ya fi ka talauci yana kasan bayan hannu haka yake
wallahi tallahi. Ofisa ne fa ofisa lokacin nan fa yunwa nake ji ofisa so ne ka tatsan mun yi gaban wani abu. To sai dai hakuri ba yadda ban yi ba amma yaron nan ya kekake ya hana ni ko sisi ya nuna min ma cewa yanda ka san shine kuttun bakin talauci ya fahi akan shi wallahi tallahi. Zai dawo ai in dai wallahi ya kuma dawo ba dan kyale. To ba ku dan Allah ayi hakuri. Yanzu bai bada ko kwandala Bai ba. bada ko sisi ba. Ayi hakuri dan Allah. Yake ne Allah ba ku. Na gode to yalla bai ba komai amma dai a ƙara ja mai kunni. Ba matsala. Yawa a ƙara ja mai kunni yalla bai. A ƙara ja mai kunni. Kai. Anya wannan yalla bai ko mutumin kirki ne. Da alama wallahi yalla ban nan gidan ma ya yi kuɗi. Na ga alamu wallahi dan cin hanci da rashawa ne. Na ga alamun anya bai yi kuɗi wajen ganin ba. Wallahi tallahi ya ƙara dawa da kuma kama ki. Wallahi wani ko wani politin nan kai. Abin da kuka kun sana ai ba za a rasa na Allah cikin su ba. Ai ba kowa ne ke asa cin hanci ba. Na san yi haƙwatan mu haƙina.